duk wahalar da zaka shiga, abinda Allah yake karantar da mu shine kar ka danganta wannan wahalan ga Allah. Saboda me? Duk abin da ya samu dan adam shi ya jawo. Ya riga ya faɗa mana a cikin alkur'ani. Duk abin da ya same ka kai ka jawo. Idan ka ga alkhairi ya zo to ka yi wani abu sababin alkhairi. Idan sharri ya same ka ka yi wani abu sababi wanda ya jawo sharri. To don haka yasa rashin janganta sharri ga Allah shi ya fi dacewa. Ko da yake duk duniya ba abin da zai auku sai da izinin Allah. Amma kar ka yadda ka danganta sharri ga Allah. Kaga anan ya ce shaidan ya taba ni da cuta. A suratul anbiya kuma fa sai ce anni masaniyad dur, cuta ta same ni. Ai babu laifi ka ce Allah malaria ta kama ni ka bani lafiya. Kaga ai baka ce ka sa mun malaria ba ko? Ba haka ake ba. Allah ba a danganta mummunan abu gare shi sai mai kyau. Sai ka danganta alkhairi ga Allah. Saboda ka yasa annabi Ayuba ya ce cuta ta same ni wa anta arhamur rahimin, kuma kai ne mafi jinƙan masu jinƙai. Kaga anan ya danganta sharri ma wani. To malamai suna mana matashiya a kai, saboda wannan yana daga cikin darasin da Allah yake karantar da mu game da labarin annabi Ayyub alaihi salam. Misali, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Bada'i'ul Fawaid yana juz'i na 256 yace ba wai annabi Ayyub bane, alqur'ani ne gaba ɗayansa. الطريقة المعهودة في القرآن الكريم هي أن أفعال الإحسان والرحمة والجود تضاف إلى الله سبحانه وتعالى. abinda alqur'ani ya karantar da mu duk wani abu mai kyau a mai da shi ga Allah. Saboda haka idan rahama ce ta same ka ka mayar ga Allah. In ba dan kai ba Allah da ban samu aikin nan ba, ka danganta aikin ga Allah. Idan ba dan ka warkar da ni ba da ban samu sauki ba, kaga kai tsaye ka danganta waraka ga Allah. Saboda ka kyautatawa, rahama da duk wani abu na ihsani da ya samu dan adam tudafu ila Allah sai a mai da su ga Allah.